Barka da zuwa tashar Taskira TV. Domin samun sabbi da ƙayatattun ingantaccen shirye-shiryenmu, danna alamar subscribe da ƙararrawa. Mun gode, a sha kallo lafiya. Ni dai gaskiya gwanata a matan industry sai mamani. To kuma ganina a maza Sani Danja. Gwanina na yan wasan Hausa shine Ibrahim Chu. Gwanata kuma ta yan wasan Hausa ita ce Fati Suleiman. A gaskiya dai babu wanda zan ce ba gwanina bane, amma na farko dai yan wasa maza Ali Nuhu, na biyu kuma Halima Adam Yahaya. To gaskiya ni dai gwanina shine Ahmad Esnu. A mata kuma gwanata gaskiya suna da yawa gwanayen, amma dai ina tsammanin sai mu Muhammad ce. Gwanina bai wuce Hamis iya ta ba da Aina wa Adi. To ni dai babban gwanina dai Ahmad Esnu. Gwanata kuma ta yi aure, ita ce Fatima Muhammad. A gaskiya ni dai gwanina Ali Nuhu ne, gwanata kuma Halima Adam Yahaya. Su ne gwanaye na, saboda sun san aktin ɗinsu ya fi burge ni, suna ga kamar sun karanto ne suke yi. Ni dai gwanina a gaskiya wanda dai yake burge ni, nake son aktin ɗin shi don tun kafin in fara wasa. Gaskiya saboda Allah shi ne Ali Nuhu. Gaskiya yana burge ni kuma ina son aktin ɗin shi, kuma ba tun yanzu ba, tun kafin in shigo film industry. Gwanata kuma ita ce Halima Adamu Yahaya. Kwankwan mai sallama ƙofar ɗaki, nonon fuskar kakar in yi mafarki, ba zan barci ba sai na kalle ka. Jikina mai zillo, kai dai sabon wata ne sha kallo, tauraron zuciya ta ya bullo, haske nai sai ina kare fuska. Mun gode da kulawarku. Kada ku manta da danna alamar subscribing domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Bisalam.